A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ga wata tsaraba zuwa ga masoya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Duk wani wanda ya ji wannan abu kada yadda ya aikata sai ya ba mutane 11 sannan zai aikata. Addu'a ne zababbu na ganin Annabi Muhammadu. Duk wanda aka tura wannan in dai ya aikata bai ba mutane 11 ba, to gaskiya ban yafe masa ba, sai ya ba mutane 11 sannan zai aikata. Addu'a ta farko, in kana so ka ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam ran daren Juma'a, sai ka karanta inna ɗaya kafa 1000, sai kai Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim kafa 1000. To bi iznillahi za ka ga Annabi. Wannan mujarrabi ne sahihun, mun jarraba mun gani wallahi. Sai addu'a ta biyu, in kana so ka ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam a daren Lahadi, kana so ka ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam ba a bacci ba, ba a bayyana ba, a rufe ido, sai hamu ɗakin da ba mai ganin ka sai dai Allah kai kadai. Sai kai sallar nafila raka'a 2. Ta farko Fatiha kafa 1, iza ja'a kafa 70. Ta biyu Fatiha kafa 1, sai ƙara yin Fatiha kafa 70. In kai sallama sai ka ɗauki tasbih, sai ka rufe idonka, sai kai zaman tahiya. Ba a motsi da idanu, ba a motsi da hanaye, sai dai in hannun da zaka ja carbinka. Sai ka kama karanta salatul fati, adadinsa ba yawa, kafa 200, amma kuma duk harafi sai ka dan tsaya ka ja numfashi, sai kai guda 200. To a rufe irin za ka ga Annabi Muhammadu. Na rantse da wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan addu'ar mujarrabi ce. In dai ka yi adadin ta kwana 3 za ka ga Annabi a wannan rufe idon. Babu wata addu'a da za ka yi wacce tafi sauki ta ganin Annabi kamar wannan, wallahi tallahi. To sai addu'a ta 3, ga ta nan tana zuwa. In kana so ka ga Annabi Muhammadu ka yawaita ganin sa a bacci ne ko kuma a bayyana ne, sai kana karanta innahu laqawlu rasulun karim kafa 1000 da daddare da 111. Sannan kuma in gari ya waye da safe an yi sallah asuba ka karanta kafa 1000. In an yi la'asar ka karanta kafa 1000. Na rantse da wanda raina yake hannunsa, duk wanda ya lazanci wannan aiki wallahi tallahi zai yawaita ganin Annabi zahiri da baɗini, wallahi tallahi. To sai addu'a ta 4, in kana so ka ga Annabi Muhammad a cikin mafarki a ranar da kake so, duk kowace rana kai iko kana so ka ga Annabi. In aka yi sallar asuba sai ka karanta Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin qadra qatilati adarkini ya rasulullah kafa 500 bayan kowace sallah. In ka zo kwanciya sai ka yi 500. Wallahi tallahi billahi allazi, duk wanda ya aikin nan na kwana 3 bai ga Annabi ba ya tsine min albarka. Wannan aikin mujarrabi ne. Sai addu'a ta 5, in kana so ka ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam a mafarkinka, ga addu'a mai sauki, sai dai in mutum ba zai ba. Sai ka ɗauki tasbih ka yi nafila raka'a 2. Na farko ka karanta Fatiha kafa 1, sai ka karanta salatul fatihi kafa 100. Na biyu ka karanta Fatiha kafa 1, sai ka karanta alam nashrah halaka sadrak kafa 100. In kai sallama sai ka karanta salatin Annabi kafa 10. To billahi allazi la ilaha illa huwa, in kana haka zaka na yawan ganin Annabi Muhammadu. Sai addu'a ta 6, in kana so ka ga Annabi Muhammadu a cikin mafarki cikin gaggawa a rana, ka ga Annabi Muhammadu cikin gaggawa. In ka zo kwanciya sai kai a'udhu billahi minash shaitanir rajim kafa 71, bismillahir rahmanir rahim kafa 71 bayan kai lafila raka'a 2. Sannan sai ka karanta kuma ya ayyuhal muzambilu umul layla illa qalila kafa 1 tallin tak he kwanta. To billahi la ilaha illa huwa, duk wanda yake haka ya samu shekara a ba ga Annabi sau da yawa ba, ka gani sau 100. Na rantse da billahi la ilaha illa huwa. Sai kuma addu'a ta gani Annabi ta 6, in kana so ka ga Annabi a cikin mafarki cikin gaggawa ran daren Alhamis, sai kai nafila raka'a 4. Na farko ka karanta Fatiha kafa 1, sai ka karanta salatul fati kafa 50. Na biyu Fatiha kafa 1, salatul fati kafa 50. Sai kai tahiyya karke sallama, sai ka ƙara tayi ka karanta Fatiha kafa 1, salatul fati kafa 50. Sai ka ƙara tayi ka Fatiha kafa 1, salatul fati kafa 50. Sai kai tahiyya, sai kai sallama. In ka sallame sai ka karanta jawharatul kamal kafa 77.
wallahi tallahi duk wanda yake wannan zai ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Amma sharaɗinsa kada mutum ya aikata, ban yi wa mutum izini ba sai ya ba wa mutane 11. Duk wanda ya je ya aikata bai ba wa mutane 11 ba, ban yafe masa ba. Wannan addu'a na baku ne ku je ku yi ta. Duk wanda ya yi wannan addu'o'i a cikin wannan addu'a ya fayar din da na yi bai ji ya ga annabi ba, ya tsine min albarka ko shi waye. Kowa shi ya tsine min albarka. Wallahi tallahi wannan addu'a taimaka muku nake yi. Sai addu'a ta 6, sai addu'a ta 8. In kana son ka ga annabi zahiri da baɗini sai ka karanta ya ayyuhu inna anzalnahu fi lailatul qadar kafa 1111. Amma za ka yi lafila na farko Fatiha inna anzalnahu, na biyu Fatiha qul huwallahu. In ka sallame sai ka danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode.